أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana murna da ƙara saduwa a wannan shiri namu na gyaran Alƙur'ani episode 3. Don haka insha Allahu mu garzaya channel mai suna Rediscover the Beauty of Islam. Insha Allah za a samu cikakken gyara, mu ji ya kamata a kira tun daga qul a'udhu me ya kamata mu kira. Don haka insha Allah a je can za a samu cikakken video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.